yanzu da muke makarantar nan muke karatu kaga da rantsuwa kuma nan wallahi hatta wurin zaman mu ga muna karatu wallahi an yi magana wani nan an yi kwarai ko kun yi in ka maka guntun misali don ka gane clear ana zo na ana wa'azi yanzu ana zo shi wani ta bai wani ban ga Isa ba kai ka san shashi batun wa'azi bai dame shi ba me kenan ko kai an yi maganan wani kai ka dauke shi very simple ka dauke shi easy an to rubuta yana jiran ka wurin Allah subhanahu wataala sai sa idan kaga mutane mun zauna 1 2 3 4 5 wallahi maganan wani muke yi mun mai da maganan mutane kamar asawaki amma shi kai ka manta da naka magana ka manta da aikinka ka manta da abin da ke gabanka sai yasa da ce in ka tashi da safe bari read bukun mutane read bukun kanka kai ma kanka hisabi ina ne kuskure ina ne na fada ina ne nan ne bai dace ba kai ma kanka hisabi hajiya yi ma kanka hisabi kafin Allah ya maka hisabi wa alam bi annaka mayyitun wa muhasab ya man al-suhtul jalil aqama wanda ya tashi kullum kai sabon Allah ne ke gabanka baka damu ba amma ka manta akwai gyara tsakaninsu da Allah ala sufuhum bihi farada bihim wa hatta suhum khuddama ya yadda da su ya zabe su ya mai da su masu yi ma Allah ibada qaumun idza janna zalamu alaihim mutane ne in dare yayi musu kyamu hunalika sujjadan wa qiyama da ka sun tashi suna sujjada suna faduwa suna tashi suna kai kuka ga Allah suna neman Allah ya taimaka musu Allah ya sa muna cikin waɗannan mutane cikin mutane 6 mutane 8 mun samu mutane 4 sa'annan mu zo gaba akwai al-usrun wa yusrun ba yanda za a yi rayuwanka na duniya akwai samu akwai rashi kai imani da wannan